on the beat. Ubar tamburan alkhairi, dogaro ga Allah jari, madubi abin dubawa, mutuna hasken duka bayi. Dalar ciki har da kewaye muna godiyar samunka. Mata ki alkhairi ne, kai mun gani mun karba, yan dalabu mun shaida samun irin ka ba dai yau ba. Mata ki alkhairi ne, kai mun gani mun karba, yan dalabu mun shaida samun irin ka ba dai yau ba. Da jalalu wal ikramu da kai zana fara daga aikina. Malkal mulki gwani Allah Ubangiji masoyin raina. Kayo da ka san kaunar manzo Habibi Rasula a raina. Da bada godiya gun kyautar kayan ma mun zo kai sanyawa. Ka bashi nasara don Muhammadu darajarsa ta yi ta ɗagawa. Dogaro ga Allah jari, dalar ciki har da kewaye muna godiyar samunka. Mata ki alkhairi ne, kai mun gani mun karba, yan dalabu mun shaida samun irin ka ba dai yau ba. Rabiyo salati Allah ga wanda shine cikar dacewa. Allah arabiyu nake nufi wanda sansane wayewa. Sa'ali da sahabu mababbakan nasarar dacewa. Har da Fatima ummu shurafa wanda ke kike haskawa. Ga Ali na neman albarka na ai sanyawa. Darajar su ta yi ta ɗagawa. Ya zamto nan ba guda ɗaya da guda lami kishinka. Mata ki alkhairi ne, kai mun gani mun karba, yan dalabu mun shaida samun irin ka ba dai yau ba. Ga bangon sikari kowa ya zo ya ɗanɗane ka da zaɓi. Harkar ka san ba bakin ciki ai an san ka da kirki. Kun taimako bayana waɗan kirki akwai raba aiki. Kai mana titi har fitilu a yau da ta zama birni. Da a ce Kano za ta same ka san ba batu na sijaki. Dalar mu ta zamto ta ɗaya rabuna ya da nufinka. Mata ki alkhairi ne, kai mun gani mun karba, yan dalabu mun shaida samun irin ka ba dai yau ba. An sha mu mun warke da yau mun gane mai kishinmu. Ga mu cikin alkhairi dumu-dumu kasan dajinmu. Ikon Allah sai kallo kai kauce daga gunmu. Murutun kan dutse ya fito sai dai a gan ma'abar mu. Ya mana baya ta gajiya kullum burin sakonmu. Mata ki alkhairi ne, kai mun gani mun karba, yan dalabu mun shaida samun irin ka ba dai yau ba. Kwallon mangwaro mun jefa mun huta da kudaje. Mai abun faɗa to yayi magana mu mun zarce suwa ne. Zakaran da yayi tara Allah ya nufa gari ya waye. Mazaɓar mu ta zamto ta ɗaya duba ko ina ba kushe. Lungu da saƙo ga haske har tallafi na kuɗaɗe. Ga taimakon bayan Allah kowa yana kishinka. Mata ki alkhairi ne, kai mun gani mun karba, yan dalabu mun shaida samun irin ka ba dai yau ba. Shugaban yanki kai ka san shugaban ƙwarashi yake ma. Mata ki mai taimako da empowerment yake jarabawa. Matasa suna samun aiki da mata ake ta haɗawa. Ga fitilu har titi a yau ko ina yana haskawa. Ruwa ma yana samuwa ga taimakon ɗaliban yaranmu. Bunƙasa harka ta lafiya ma da kike dubawa. Mata ki alkhairi ne, kai mun gani mun karba, yan dalabu mun shaida samun irin ka ba dai yau ba. Ka taimaka da abinci ana ta madalla da zuwanka. Ka ba wa al'umma babura ko ina suna zagawa. Alkhairi na ta zazzagawa da lana san barka. Mutuncin gidanka ta kankaro tubali ake aikinka. Ka manna baka ta gajiya rabana ya ƙara daɗaka. Allah ya ƙara ma lafiya ka zamto gwamnan jihata. Mata ki alkhairi ne, kai
kwantili da garkuwa a dangare ake nunawa, ƙusar yaƙi ma daki madubi abin dubawa, iyakar mutum ko yana gudu sai dai ya tsaya bai ganka, kai masa nisa har abada domin rabbi ke kare ka, kana sauke haƙƙin al'umma ba ido cikin aikinka, ina ma za a ce maganganun ba zan furta ba. Ada ake alkhairi ne, kayi mun gani mun karba. Inda lamu mun shaida samun kiran ka ba dai yau ba. Kai mai kiɗa ƙara tambari don in gaida mazaje. Rasulolin amana mutan ƙwarai naka nema daki. Usman Wasiso namu mazugal amanar madaki. Bahari ɗan tarar rasu na gwamnati shi ne ya yo tattaki. Fa'ida larabi'u baballa yana ci da kuma daki. Alaisa duk shan ba a tafin lawan su ne suke gaida ka. Ada ake alkhairi ne, kayi mun gani mun karba. Inda lamu mun shaida samun kiran ka ba dai yau ba. Alhaji Balarabe namu madaki na gaida ka. Nura na yalwasharu alan jagora suke ta kiranka. Umar wanda mutum na kware rawa ma yake ta silarka, kaga double SA mun bi alheri yake da shiranka, mutum kware ko sai na mutum na kware ma daki ne amsa ta. Ada ake alkhairi ne, kayi mun gani mun karba. Inda lamu mun shaida samun kiran ka ba dai yau ba. Baban Muhammad alkhairi halatti ake da mazaje, abban mu'azzama Abdullahi jagora na gidaje, bangon Fatima har ilham tubali suke da sufarka, abban Nabisa shirin daidai taka da kyaukacin ya shirinka, saganiya Bilkisu mubin bi gaisuwa uwar ɗakina, kuji tambarin adama daki jagora abun ko'ina. Ada ake alkhairi ne, kayi mun gani mun karba. Inda lamu mun shaida samun kiran ka ba dai yau ba. Lokaci abokin tafiya oga ka kare shirinka, aikin ka mun shirya tsaf lokaci muke ta jiranka, hudu ta samu ka kare hudu plus hudu kai aikinka, kana nan cikin zuciyar al'ummar dalana ta yaba ka, farin jagora